matashin da ya zama mayaudari yaje yake hira da yarinya 1 2 3 4 5 6 7 ya tabbatar idan bai tuba zuwa ga Allah ba shi ma sai an yi da yarsa haka duk yarinya matashiya budurwa da take da irin wannan tunani na ainihin tara samari yaudarar samari cin kudin samari ha'intar samari duk wanda yazo naki ne in wannan yanzu shine number 1 dinki idan ya tafi shine number